An tsaurara matakai a birnin Yamai na jamhuriyar Nijar bayan shafe awa biyu ana harbe-harben bindiga a filin jirgin sama na birnin. Kawo yanzu gwamnatin mulkin sojan ƙasar ba ta ce ufan kan harin ba, amma ana ta yaɗa jita-jita wataƙila an yi yunƙurin juyin mulki ne ko su mame kan 'yan ta'adda. Mazauna unguwannin da ke kusa da filin jirgin sun shaida manema labarai cewa wani ƙara mai ƙarfi ne ya tayar da su, sannan aka shafe tsawon lokaci ana ta harbe-harbe. Babu wanda ya bayyana cewa ya jigata ko kuma asarar rai, kuma babu wasu gine-gine ko dukiya da aka lalata. Filin jirgin da ya yi hedkwatar sojojin haɗin gwiwa na ƙasashen Nijar da Mali da Burkina Faso ne, wanda ke yaƙi da masu ikirarin jihadi. A daren jiya ne aka ji ƙarar harbe-harbe da fashe-fashe a kusa da filin jirgin sama na ƙasa da ƙasa da ke babban birnin Yamai na jamhuriyar Nijar. Kafar LSE Afirka ce ta rawaito labarin daga wasu shaidun gani da ido, inda suka ce an fara jin ƙarar ne da misalin ƙarfe 12 na dare, sannan ya ɗau lokaci ana yi. Wasu fayafayen bidiyo da suka karaɗe shafukan sada zumunta a ƙasar sun nuna yadda haske ya yi sama daga daidai yankin da ake yayin harbe-harben. Har zuwa lokacin haɗa wannan rahoton dai, hukumomin ƙasar ba su ce komai ba kan aukuwar lamarin, musamman kan saurin harbe-harben da fashe-fashen ko asarar da aka yi da kuma ko an rasa rai. Sai dai akwai rahotanni da ba tabbatar ba da ake zargin wataƙila mayakan masu ikirarin jihadi ne suka yi yunƙurin kai hari a filin jirgin. Sai dai wasu na zargin yanayin ƙarar wataƙila akwai yiwuwar wata matsala ce ta cikin gida da ba za ta rasa nasaba da boron soji ba, kamar yadda rahoton ya kira. Nijar dai na fama da matsalar rashin tsaro a 'yan shekarun nan, duk da cewa tana ƙarƙashin mulkin Janar Abdurrahmanu Tiyani, wanda ya karɓi mulki bayan juyin mulkin watan Yuli 2023. A wani sabon rahoton, ƙungiyar tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka wato ECOWAS ta amince da ɗage dukkanin sauran takunkuman da ƙaƙabawa ƙasar Junai bayan kammala miƙa mulki, lamarin da ke nuna cikakken dawowar ƙasar cikin harkokin ƙungiyar yankin. An cimma wannan matsaya ne a yayin taron shugabannin ƙasashe da gwamnatocin ECOWAS da aka gudanar a ƙasar Saliyo bayan kammala miƙa mulkin siyasa a ƙasar, kamar yadda gidan jaridar mai zaman kansa ya rawaito. ECOWAS ta bayyana cewa an gudanar da zaben shugaban ƙasa a ranar 28 ga watan Disamba 2025, kuma an miƙa mulki bisa doka ga zababben shugaban ƙasar Mamadi Dambuwaya. A cewar rahoton, shugabannin yankin sun lura cewa wannan miƙa mulki ya samar da yanayi mai kyau na dawo da dimokuraɗiyya da mutunta doka da oda a Junai. ECOWAS ta dakatar da Junai tare da kakama takunkumi ne bayan juyin mulkin da aka yi a 2021, wanda Mamadi Dambuya a wancan lokacin soji ya jagoranta, inda aka kifar da tsohon shugaban ƙasar Alpha Conde.